Allah wa barakatuhu, salatu wassalamu ala rasulullah. Yanzu watan azumi ya kusanto, mutane da yawa za su rika yawo da hadisai na neman falala. Yanzu dai yana so yi magana kan hadisi da suke yawo a Facebook da WhatsApp da sauransu. Mutane na tura suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka gaya ma mutum, idan ka sanar da mutum ganin wata, to ba za ka shiga wuta ba, wannan zai haramta jikinka ya shiga wuta. To yana daga cikin abubuwan da mutane ba su fahimta ba, irin wannan abubuwa ana yawo da su da yawa na karerai. Ya kamata mutum ya fahimci ya bambance karya da gaskiya a wannan wajen, saboda karka yaɗa karya wadda ta shafi manzon Allah, wannan babban haɗari ne sosai. Wannan hadisi dai ba gaskiya ba ne, hadisi ne da haifi, kuma ba ana nufin wai wata kafin ya zo ka sanar da mutum. Misali yanzu watan azumi bai zo ba, ka ce wa mutum ranar kaza watan azumi zai hau, wannan abun zai sa kai ba za ka shiga wuta ba. Wannan magana ba haka take ba. Ainihin hadisin ma yana magana ne akan kamar ranar da wata ya hau in ka gan shi ka sanar da mutane. Shi kuma wannan ma malamai sun ce hadisin da haifi ne. Wa'annan abubuwa ba su da asali a addinin musulunci. Ni na sani akwai wasu kabilu ma da suke da al'adun cewa watan azumi ma in ka gan shi ka gwada wa mutane, shi ma zunubi ne za ka samu. Watan shan ruwa ne, shi ne in ka gan shi ka gwada wa mutane kuma lada ne za ka samu. Irin wa'annan magunguna mafi yawa daga cikinsu ba su da asali. Allah ubangiji ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.